ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya ruguza wani bangaren ginin gidan yari na tun zamanin mulkin mallaka. Ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam sun zargi sojojin Burkina Faso da yi wa fararen hula sama da 200 kisan gilla. Afirka ta kudu ta bayyana shirin tsawaita wa'adin zaman dakarun ƙasar a ƙasashen Mozambique da jamhuriyar demokaradiyyar Congo. Amurka ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Turai wajen kira da a gudanar da bincike kan manyan kaburbura da aka gano a asibitin Gaza, wanda dakarun Isra'ila suka sha kaiwa farmaki. Labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Akalla fursunoni 119 ne suka tsere daga wani tsohon gidan yari da ke Suleja a jihar Neja da ke Najeriya, sakamakon rushewar katangar gidan yarin jiya Laraba. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani. Da misalin karfe 9 na daren jiya Laraba ne dai lamarin ya faru bayan iska da ruwan sama mai ƙarfi ya kayar da wani ɓangare na babban katangar da ya zagaye gidan gyaran halin. Malam Musa Sha'ibu shine mai unguwar da gidan gyaran halin yake kuma ya mana ƙarin haske. Sai na gida sai wani kira ne ce kamar ana halbi a unguwa na ba sai ce to bari in fito nan gari ana ruwa da iska. So da na fito sai na je sai ce a bindiga ne suna halbi sai na ce musu bai kamata su halbi ba. Da inda sun fito haka akan gora usun ne. Garin ya je rushe sai ya fasa wani waje bangon ɗan ɗin da gari suka fara fita. So muka ce su yi amfani da usun ba bindiga ba. In wani ya zo taimako ya ji batun bindiga zai gudu. So mu muka ji tsoro akwai kanina da suka zo sun fito da sanda su yi taimake su so zan ji gunshot to wa zai fita. Ministan cikin gidan Najeriya Olubunmi Tunji Ojo wanda ya ziyarci wurin da lamarin ya faru domin tabbatarwa ya ce a yi nasarar kamo 10 daga cikin 119 da suka tsere. Mun yi nasarar kamo mutum 10 daga cikin 119 da suka tsere, yanzu 109 ne suka gudu kuma tuni aka fara neman su. Za mu yi dummewa domin tabbatar da cewa mun kamo waɗanda suka tsere, sannan za mu gudanar da bincike kan dalilan faruwar wannan lamarin domin gujewa sake samun haka a gaba. Wannan gidan gyaran hali dai da daɗe ne wanda kuma yana daga cikin waɗanda babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ke amfani da su wurin ajiye masu laifi musamman mata. Ismail Karatu Abdullahi, Mina, Arfa Hausa. To, gwamnatin Najeriya ta sanar da soke lasisin wasu kamfanonin haƙowa da sarrafa ma'adanan ƙarƙashin ƙasa har 924. Wato da ba sa abin a zo a gani a wani mataki na ƙoƙarin tsabtace fannin ma'adanai a ƙasar, tare da neman sabbin masu zuba jari a fannin na ma'adanai. Da yake sanar da matakin jiya Laraba yayin wani taron manema labarai, ministan ma'adanai na Najeriya Dele Alake ya ce sun bi hanyoyi da ke cikin tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar, ma'ana sanar da waɗanda lamarin ya shafa tare da wallafa a jaridun ƙasar tun cikin watan Disambar 2023 kafin ɗaukar matakin soke lasisin. To a Najeriya wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa a fannin masana'antu masu zaman kansu mata na jagorantar kashi 22 cikin 100. Wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin mata masu fafutuka suke neman a basu kaso mai tsoka a harkokin mulki a Najeriya. Muniratu Jibrin ta ƙungiyar Mujib Hope Foundation, wata mai fafutukar incin mata a Najeriya, ta ce wato haƙarsu ta fara cimma ruwa. Lallai an samu ci gaba sosai a wannan fanni. Alama ce wanda ta nuna cewa a wayarsuwa da muke ma mata a kullum a koda yaushe ta samu karbuwa ga al'umma. Za mu ci gaba da karfafa mata kada su ja da baya kuma su miƙa kai domin karɓan dama da ake kawo musu don su zama shugabanni. Jinsi kuma watan janda kenan ba ta da rol ko kaɗan. Watan mace za ta iya zama duk abin da ta sa ranta za ta zama a ta hanya mai kyau. Ta fannin gwamnati kuma muna son gwamnati ta ba wa mata dama sosai domin mu ƙara samun mata da dama a gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kuma wurin aiki su daina tsangwaman mata. Maza kuma su ba wa mata karfin gwiwa domin su yi aikin gwamnati. Shugabanninmu kuma na addinai su ci gaba da wayar da kan al'umma. Saboda haka idan kowa da kowa ya haɗa hannu za mu samu mata da dama a aikin gwamnati. To yanzu haka dai tawagar wasu jami'an gwamnatin Amurka sun isa ya mai babban birnin Nijar domin tattaunawa kan yadda za su janye dakarun sojinsu daga ƙasar, kamar yadda sojojin Nijar ɗin suka bukata. Amurka dai ta ce Nijar ɗin ta bukaci hakan ne sakamakon rashin jituwar da aka samu tsakaninsu kan wasu batutuwa da suka shafi mayar da ƙasar kan turbar demokradiyya.
Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani. A cewar Amurkan, har zuwa lokacin da sojojin suka yi juyin mulki a shekarar da ta gabata, ta kasance babbar abokiyar ƙawance ga Nijar, musamman a yakin da ake yi da 'yan ta'adda waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba wasu da matsugunansu. Tun a makon da ya gabata ne sakataren harkokin wajen Amurka da shugabannin mulkin sojin na Nijar suka cimma yarjejeniyar janye dakarun Amurkan daga ƙasar. Akwai sama da dakarun sojin Amurka 1000 a Nijar ɗin waɗanda ke baiwa jami'an tsaron ƙasar horo na musamman domin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Dama dai tun da yammacin jiya Laraba jami'an gwamnatin na Amurka sun ce a yau Alhamis ne za su ci gaba da tattaunawa da sojojin na Nijar a Yamai babban birnin ƙasar kan batun janye dakarun. An gaida Haladu Kiyawa. Rundunar sojin Nijar ta ce sojojin ƙasar 6 ne aka kashe a makon da ya gabata bayan wani hari da masu ikirarin jihadi dauke da muggan makamai suka kai yammacin kasar. Sanarwar sojin na yau Alhamis na nuna cewa hare-haren da aka kai ranar 20 ga watan Afrilu an tinkari wani sansanin yaƙi da ta'addanci na Almahau da ke tudun Damisa a yankin Filinge na Tiliberi. Wani sabon rahoton ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ya bankaɗo yadda sojojin Burkina Faso suka yi wa fararen hula aƙalla 223 kisan gilla, ciki har da ƙananan yara da kuma jarirai a yankin arewacin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto. Rahoton na Human Rights Watch ya ce tun farko sojojin na Burkina Faso sun zargi mutanen ƙauyen London da su rarra taimakawa 'yan ta'adda da ke kai hare-hare sassan ƙasar. Dalilin da ya sanya yi musu kisan gillar bayan kai su mami ƙauyen a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Rahoton ya ce cikin mutanen 223 da sojin na Burkina Faso suka kashe har da ƙananan yara 56 baya ga jarirai kuma galibinsu an haɗa da iyayensu yayin kisan. Kungiyar kare hakkin dan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da kungiyar Tarayyar Afirka su shiga cikin batun don gudanar da bincike tare da hukunta masu hannu a kashe-kashen. Rahoton na Human Rights Watch yake matsayin zargi na